Honorable, ni na riga na aje aiki na haito takara. Jama'a jihar Kebbi, assalamu alaikum, musamman al'umma karamar hukumar mulki ta Gwandu. Shirin nan da kun ka daɗe kuna son ku jiya, kun ka ta cewa wai ko dakatar da su hayaƙi an kai, to hoga dama ta samu. Domin kuwa wannan shirin ya dawo. A'a, salamu alaikum. Honorable. Honorable ina yini? Lahiya. Aini lahiya. Alhamdulillah. Ya kwana biyu a lokaci. Ya kasa. Wallahi alhamdulillah Honorable. Dama na ma so in bide ka, ma magana. Ce ma to ya kamata mu yi kokari mu fara fere. Na ganin cewa mun zakul abubuwa na alherin da mun kai koda na 2015 na. Ina Honorable. Da jama'a. Ina Honorable. Ni ho yanzu da har gani na riga na aje aiki na. Nami, wani aiki gare ka? Na Honorable. Ni na riga na aje aiki na haito takara. Shin wani aiki na ka aje duk wannan kasansa? Na sarkin yakin da ka bani. Sarkin yakin da ka bani na kana ramin kuɗi ka aje aikin ka? Ni na aje aiki na ranka da takara zan haito. Na sa hannu Za ka gani. lauya. Ka gani. Kuma wai ya samu hannu? To Honorable na cancanta in hito. In ka dibi yanayin abubuwan da ni da kuɗaɗɗakin da na arama da yan abubuwan da annan ina yi Honorable. Ai ya kamata a jinjina min ni ma in hito takarar ka. Tunda na ga dai mutane ka san yau bakin 12 na dare ta yi. Duk wanda bai riga aje aiki ne bai da halin hito a takara. Kuma ni na cancanci in hito shi an muharin yasa haka na aje aiki. Ina dan mai. Ina jin ka Honorable. Shin kai baka je magana da shugaba jagoran mu na jihar Kebbi kamar da Tunasa Idris Karon Gondoci ba? Ina je ai dan ina akan na san na kulla mutane al'umma wani abu ko ta gehen ka abin da ni ma ya kamata ni ma in shigo cikin sauran takara. Kamin abu shikenan Karon Gondo sai baka tikitin katin zabe zama dan wanda ka bi da kujera. To ranka dai ai cewa in dai kana tare da mutanen ka lahiya. Ina haki tare da mutanen lahiya to kai? Kawo min abu guda wanda yau gashi tun lokacin da an ka ci gwamnati kamar da Tunasa Idris Karon Gondo wanda ka farkata ma al'umma. Honorable na ara ma kuɗi. Kowa ya sani duniya ta sani. Kuma na sha cimma mutane in sai kayayyakin su kamar irin haka su da alayyahu kayayyaki in rabe ma al'umma. Kuma duk bayan wata 12 ina tafiya gwamnati. Saboda raka zakka. Saboda raka zakka. Dan ka je ka sai abubuwan da ai ba sai musu ya kamata ba sai ya kamata ka bar musu shi su ƙara jari sai ka ƙara musu jari. Ranka dai ina koya mutane sana'o'in hannu ha. Kana da an shi musu sana'o'in hannu. Wala ba haka kawai ce ba. Ka tare jama'a yau in ka daga hannu Kauran Gondo ya gane ka kana da billions baya su aka nuni. Da haka maganar nan a je ta dawo mu ci gaba da buwar mai dauka kujera. Tun farko kowa ya san ba mu da ko sisi amma akwai. Haka wallahi aje wannan magana amma na ni abin da naka dan kinta ta hasashe na ka kawo takardar gana ka aje saboda koda na samu matsayi ka in ce ma kayan butulci bari in taimaka in baka tunda baka samu wancan kujera ba in ƙara mai shekaru tsayin ka ko to na amsa. Jama'a jihar Kebbi, assalamu alaikum, musamman al'umma karamar hukumar mulki ta Gwandu. Shirin nan da kun ka daɗe kuna son ku jiya, kun ka ta cewa wai ko dakatar da su hayaƙi an kai, to hoga dama ta samu. Domin kuwa wannan shirin ya dawo kuma da daɗewa mun daɗe episode 1 har kaza suna nan mun nuna muku da za ku iya gane ɗan takarar da ya kamata ku zaɓa da wanda ka kishin ku da wanda ka ƙaunar ku. Dama mu barin na mun kai a taho daidai lokacin da kuka buƙatar gaskiyar mu. Don haka gaskiya na nan tahe cikin shirye-shiryen mu wanda za mu fara saka muku nan da wani mako mai zuwa. Lokacin da kowa ya fara jan aljihu ya kwanta masu aje matsayi. Sannan kuma duk wanda ya zubi lokacin kwasa ya yi. Kwarai kuwa. Dama da Tunasiru Idris Karon Abdullahi Gwandu biye magana shi na faɗa muku ko kyautata ma al'umma ko kyautata ma al'umma. To yanzu lokacin kwasa a dashi yayi. In ka zuba za ka kwashe in ba ka kwashe ba ka bi takalmi masu barantaye ga kahu don in an biyo ka peace and the lions and the people. Ku kuma al'umma muna so ku sani ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa dan katin nan da kuka dangwalawa nan wallahi sai Allah ya tambaye ku gobe kiyama. Ku san wa'anda kuka zaba. Ku san wa'anda za ku zaba. Ku dibi cincinta aka dibi in ka zaɓi wanda za ka gane kurinka wallahi lahira sahu ne sahun kai. Wata 4 shekara 4 ba wasa ba. Kwana 4 dai kai ni da yunwa kana wahala kana wahalce
Ya za a yi? Bale shekara 4. Bale shekara 4 kuma duk wanda ka zaba wallahi dan na hashe sauka da mulki duk abin da ya kwasa na zunubi na alheri da kai aka rubuta. Allah ya samu dace. Dan kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Allah ya samu dace. Tsaya a yi zaɓe yanzu aka da dama jiho kowa da silifas wallahi in matukar da bai muku allaji ba. Ku ji wanga magana. Kun ga takalmi ga muke mu haka din mutum wallahi in bai cancanta ba sannan kowa ya zo maza ba mu tabbatar da kuke tare da al'umma kuma dan Allah ku taimaka ku zabe ni dan wallahi tallahi ina so ku jira. Kun ga dan takaraga ko ba a samun ko 100 gare ana samun magana ne.